so da tausayi so ra'ayi mai juya yanayi so mai sanya laulayi. Mahmud, ina ka kai hankalin kana ta kiran ka waka ji so da tausayi. Ka san ba ta samun kwanciyar hankali ban ba aure kai ba, domin yin auren kai yana da fa'ida a wurin. Hajiya, ina ji a jikina na kusa samun matar da zan aura. Ke dai kawai ki ci gaba da yin addu'a. Kamar yaya? Ta ina kuma? Kai da ba kullum mata kake yi ba. Duk da haka Hajiya, a lokacin da Allah ya so ya same ka sai ka ga ya zo ba ta inda kai zato ba. To, shikenan. Allah ya ba mu sa'a. mai juya yanayi so mai sanya laulayi so da tausayi so ra'ayi mai juya yanayi. Direba, ba wani abu ne sa na kira ka ba. Dangane da maganar Mahmud ne, saboda kai kake tare da shi a duk inda yake, ko makaranta ko wurin wani uzuri. Kamar yadda ka sani, duk ma'aifinsa yana raye ya hana shi doki. To kai me ka fahimta dangane da rayuwar Mahmud? To gaskiya Hajiya maganar da kika yi haka ne. Abin da na sani game da ɗan Hajiya, mutum ne mai taimako ga tausayawa na ƙasa da shi, kuma sannan mutum ne mai bin komai a hankali, baya da raje. Haka ne. Bayan wannan ba abin da ka sani a kansa? Wato Hajiya, al'amarin ɗan Hajiya yana da mamaki matuƙa, don baya jawo abin da yake nesa da shi sai ya zo dab da shi. Haka ne. Amma baka taɓa lura yana soyayya da wace yarinya ba? Gaskiya a tsarin ɗan Hajiya baya kula 'yan mata, abin da ke gaban shi kawai shi ke yi. Shikenan, je ka. To Hajiya, na gode. Rayuwar nan dai mutu, sai ga mu dai. Kuke nan tura gidan nan wallahi kuma duka baka babban kare ba. To ni jikina ma shine abin tunani. Wallahi ban san baya za a yi ba. Kai. Shi dai direba yana can a falo yadda ya sha iska ko an babba nan ya ci zabi. Iliya, labari ne, naji kana ta surutu da kai kadai. Ka ga direba ya aika idi direba ne ka ga mutumin Hajiya. Ya labari. Kuna fada mu ai kuna fada mu muna nan. Ai ni ba ka dan jalo wajen Hajiyan ba ne ma dan kai daga cikin Za ka manan kana ta wallahi ku je ka mu. ai shine to yau idi To yadda zaka bar ma ai. to a duk dai ai wai makafi ai duk dai ai Waye zai zama a gefe? to ni ina nan ai ina can ai duk ba dai ba da kowa bane Ai gara ka bar ni a cikin kai kana nan. to idi direba yau kuma da me aka zo mana ne haka Ai maganar ba zai ya ba. ai ka san zaka ban kujerar kan zauna. ka san shi gulma da munafunci yana da dadi yana son a samu waje a Yawa, ka ji gaskiya. ga abu can bari ba ka Ko mun ji zauna. yawa masha Allah kai idi wallahi idi ina son zama da kai ko da sani da labari yawa zauna idi direba kuma yau da ne aka zo mana dan ka san labari a wajen ka ai yasa nake son zama da kai in ka ba da nan nawa Labari ne na kurfo shi a to shi ina jin ka zo in watso maka ita. a karanto mun Ni ban san abin da ya sa Hajiya take so ɗan Hajiya ya aure. haka ne to ai shi ka san rayuwar nan ai abin da Hajiya take so shine ta matsi ne a ce ɗanta ya aure ta ɗan ga ɗan jikokin ta dagwai sun taso suna takawa to ka san rayuwa Haka ne? a'a idan su taso za su taso ɗan dagwai da su A gabanta. a gabanta ta ɗan gansu Shi yasa ta matsa ya aure. a to kaga nan gaba in suka zo suka girma ba sai a sallame ka koma kawai su kuma su zama Haka zance yake ko? a'a to tun yaushe kuma To, tun yaushe a lokacin miƙe tsaye. a A gaskiya daina bacci. a gaskiya ni kaina na gane haka To, in dai tana so
ta ga yan jikokinta ne a ture nan koma ƙauye kai rabo da ƙauye to ai na bada fa gashi ko dama in ka sake ka koma ƙauyen nan kai da jarbiya ai sai dai biki ko sai dai biki ko sallah kullun ibanta na kai to ka gani wato ilu na ga alamar dole na miƙe tsaye da kiyamar ne ka zauna ai in ka zauna ta zaune maka shi yasa ka gani nan kullun za ka ganna cikin canbi ni na zauna ai tunda na baro ƙauyen nan na zo gari ka zauna shekara na 35 ana ban koma gida ba to me zan je ne kuma ga kana gida ina shan jarmiya to an banna a gida ya zan je yaran kuma to yara ai an dan samu an taya an samu an taya to ya za a sun san ka shekara 25 kuma ba haka ne amma kuma ai kana da wani kamana to ai ba zai gagara ba ai ka san abin ne ba a cewa ko so mai sanya laulayi so muƙaddari na shige mari na soyayya ina jiri so sinadari na yi zabbari. Amma kai mamakin gani a wannan lokaci na zo gurin ka ne da wani batu wai me ya saka Hajiya ba ta taɓa bari na zaɓi wacce nake so ba ko da yaushe bukatanta shine ne aure. To ai wannan ba wani abin damuwa bane dan Hajiya sai dai ka so wahalar kanka. Wahalar da kai kamar yaya kamar ya kamata ka dinga mun uzuri shi komai da kake gani a rayuwa yana da lokacinsa. Tabbas dan Hajiya duk da haka amma yana da kyau mutum ya gani kuɗin sa kan abu daga nan kuma sai ubangiji ya kalle shi din siya mishi. Haji bane ba yadda na iya ne laifin zuciyata ce kamar ba za ta iya karɓar soyayyar wata ɗaya ba a yanzu. Na Hajiya kenan wato na fahimci ne har yanzu sauran da soyayya wato dan Hajiya na fahimci cewa ba za ka taɓa fahimta da yana ta domin su yaya mata tamkar kamun kifi ne shiga ciki ake a mana labe har aikatari da babban tarwada idan ba ka yawa abin shiga rana ɗaya to kai gamo da mai jiriya. To ba damuwa ta zan yi yanzu da ni bari na koma. Ok to shi kenan mu je rage maka ke mu je da maza fita ne. So da tausayi so ra'ayi me juya yanayi so mai sanya laulayi so da tausayi so ra'ayi me juya yanayi so mai sanya laulayi sai ga ana ta murna wuri daya to shi kana ki dawo gari wancan da magana fahimtar da ke da ke gane halin da ke ciki so mujaddari na shige mari na soyayya ina jiri so sinadari na yi zabbari samun tabbari na yi fahari. So, kin ji yadda ba ya kasance zuhuri wace ma ba ta ce zai faɗa min jiya in kin manta ne ma tana miki. Aba sarkin zalama, ai ka bari ya baka sai ka roka dama wani taimako nake so ka. Taimako to kamar me ba kuma wani irin taimako? Allah ya sa kana da ikon yi. Wani kwangila ne mai soka. Idan aka ce kwangila fa ana nufin wata harin Allah ce ta kuɗi. Kwarai kuwa ko wanda shi ne. A'a, ni ba a ji mutum sarki a bakina ba. Allah san gidan kuɗin ne. Kamar ina so na bayyana muku wani babban al'amari wanda ya daɗe yana damu. Na daɗe da ƙaunar dan ajiya a cikin zuciya. Amma na boye ban fito da shi fili ba. Wanda ya sa ni kasa faɗa masa. A ƙarshe sai na gano cewa kai ne kadai wanda zai iya tankararsa da wannan magana. Muddin kuwa ka sanar da shi ya kuma amince na yi maka alkawarin sabuwar mota. Kin zo da babban al'amari zuri. To amma zan iya yi na domin daga na cika mai yawancin wurin aiki kuma a yanki a cin ruwa. Tausayi so ra'ayi
mai juya yanayi. Wato Zuhuriya ina cike da mamaki lokacin da na zo wurin ki, irin amsoshin da kike ba ki. Ban sani ba matsayina ne bai kai ba ko kina da wani wanda ya fi ni, shine har yanzu ban sani ba. Wato Muhammad ni dai din bana wulakanta mutum ne da baran sai a saurare ta. Ni abin da na fahimta a soyayya ba ta da wata ke babban muhalli, kawai tana yada zango ne a daidai da inda ya ra'ayi. Ni dai ban ce wai bana son ka ba, wato jini na ne da naka ba su haɗu ba. Idan har da gaske matsalar ta haɗuwar jini zan iya zuwa a janye jini a sanya mun naki. Muhammad kenan kana da abin dariya, ai na ka taɓa ganin an yi haka. Au, na baki dariya ko? Ai ba zai zama abin dariya ba, tunda soyayya ba ƙarya ba ce. Na ga kamar kishi kake ji, a ran shi ka maka. Na dumi soke mai gargamai matsayi ya zama hadimi. Yau na yi tozali da ɗiya mai kyau da hankali. A gaskiya Aisha, so wani maruru mai yawan azabtar da zuciya. Kowane mutum da irin yadda so yake masa kama. Wani ma in ya kama shi, kya zata ne kama karfe ne. A wannan matsayin na nasinci kai. Kamar yaya ban gane ba. Kina nufin ke ma kin shiga fagen masoyi kenan. Watanta ma babu. Ai kamar yadda bacci ya zamo barawo, haka so ke sace zuciya. Ba zato ba sai. Kar dai ki ce Muhammad din ne ya je tasiri a kai. Abali, ke ma Aisha da so kana ki. Halin zami ya fi karfin bakin kaza. Ai sai in garman dai. Ana zancen balbela wa ke kawo ungulu. Zuli bai da ke. Ya fara yi ita kana gari a shi ya yi kyau. Kamar da aka yi Na kala wani hajiya kawai zai na zo da shawara ne. so wacce irin shawara kenan? Ga ka san ta malama ta wuce amu. Gaskiya haka Abin ne. da ka sani dai shi da cigaba da faɗa maka. Kamar me fa? Wato Mahmud wani al'amari ne ya zo maka da shi. Amma na rasa ta yadda zan fara gaya maka shi don ka fahimci ni. Ka san dai tsantsar kunya irin ta ya mace wadda mu a al'ada da ƙasar Hausa zai yi wahala kaga wata ya mace yar malam Bahaushe ta buɗe baki ta kalli sauri da ce ina son ka. Gashi yau ɗaya an karya wacce dare domin an samu wata mace da ta iya buɗe baki ta ce mun ga namiji ina son ka. To a ina kuma aka yi wannan diramar? Idan ka kira shi wasan kwaikwayo Mahmud ba ka yi laifi ba domin kuma wasan kwaikwayo yana kasancewa gaske. Wato Mahmud ina magana da akan Zuhuriya kilas mai dumani da kai domin a daidai wannan lokacin da kuma wannan halin da muke ciki yanzu nan Zuhuriya tana wani irin mawayacin hali akan soyayyarka. Kaga da Allah kamar ka faɗa min abin da ya kawo ka kawai, ba wannan magana ce bai ta kawo ka ba. Baka da fahimce ni ba kenan tunda ba da Hausa nake yi ba na koma yaren China. To in dai wannan abin ne ya kawo ka, to kai ka sake zuwa guri na. Dan hajiya abin har kai ga haka Ya ma wuce haka. abin da zaka ce kenan ni in da fuka da alkhairi ka dinga gaya min irin wannan maganganun. Me da Zuhuriya me ka rage wanda Allah yake yi mai amincin halin da ba ta da shi. Ni dai kawai kar ka sake zuwa min da irin wannan magana. Ni na so maka da alkhairi ne amma in dai haka ne Dakata. in dai haka ne dan hajiya Ya haƙuri ka fita. in dai haka ne dan hajiya in dai haka wannan magana ne sai ka neme So da tausayi. AA ɗan kasuwa investment ɗan Alhaji Maskawan Junction. Mun tanadar muku da kayayyaki na more rayuwa kamar su Fearless, 7 Up, Mirinda, Fanta, Dio, Lacasera,
Big Cola da dai sauransu. AA ɗan kasuwa investment ɗan Alhaji shago ne da babu kamar shi wajen sauƙi da tarban abokan kasuwanci. Muna maraba da masu sari da masu sayan daidai. Ana iya tuntuɓar mu a lambar mu kamar haka 08069479120 ko kuma 08062954797 ko kuma 07016682922. daɗe na tana bina ta sana kurmance ta rufe min idanuna ban gani na haukace.